shugaba rarara yana da kyauta, zuciyar shi fara gare shi ba bigeta, mai farar aniya gare shi ba mugunta, gaisuwa kullum zai fidin makota, ya har haɗa kan al'umma su yau zumunta, gabanin in ba ka hakan shi ne abota. Ga ciyaman kuma shugaban mawaka rarara dan ka hutu ubangiji ka kare rara. Taimakon rara ya yi har jihata, yan matasa university a kyauta, gatan islamiyya shi ya gina ta, yara manya duka duk suna zuwanta, ga masallatai famfuna a kyauta, Allah yana tare da kai a ko ina rarara. Ga ciyaman kuma shugaban mawaka rarara dan ka hutu ubangiji ka kare rara. Wasu ne gidan mu rara